Ni ne Musa man abalan mai kumandan Abubakar DJ da mu ne muke ta yayi. Fatima ina son ki a cikin zuciyata, ke ce farin ciki na, ke ce aminiyata. Dare da rana kullum tunani nake yi, in babu ke Fatima kin shiga zuciya, kin mamaye mini zuciya. In babu ke dare da rana kullum tunani nake yi.